ina ka san wani abu ba? Ah, ya ne. Na jin wata katafar yayin gidan rediyon Sawaba suna sako taken Najeriya na jina koshi. Taken Najeriya? To duk duniya ka gaya mun taken da yake na Najeriya da tsabar daɗinsa suna sawa na jina koshi. Ah, babu. Amma sai dai wanda ya buga kiɗan taken Najeriya mare 800 aka ba shi. Kai wani irin makareci ne, kai ba za ka daina ƙarya ba har yanzu. Allah malam tafi ka ba wa mutane guri. Na zo shika. Makaryacin banza, makaryacin waje. Dama dai ka ce min da aka yi taken Najeriya, taken mu ya fi na kowa daɗi, mu ubanmu muke ci da sai in yadda. Amma kawai ka ce min wani wai taken Najeriya 800 aka makaryacin banza, makaryacin waje.